taro ya samu nasara ga irin su gasu Abdul na kallon sa wannan guri da sauran yan takarkari waɗanda sannan uba ga su a ainihin walidoji ga kuma umari da mata lokal gamman gaba ta ma mazaɓar yalwaci sannan kuma akwai na san wata ɓoyayya wacce take uwa a cikin tsarin tafiyan nan mai ba da gudunmawa ta kowane fanni ita ma 'yar mazaɓar yalwaci to dan ka ce yalwa ta yi wannan abin da ta yi ƙasa da haka ne sai zama abin mamaki amma yin wannan kuma abin dama abin da muke zaton za a samu ne a yalwa ko muna duk da haka sun cancanci yabo ko muna gode musu muna fatan a zage dantse ku sani 'yan mazaɓar yalwa da shugaban mazaɓa da ma'aji kuna waje kuna tattaunawa Alhaji Salisu da baban Hajiya Ciyaman ku shigo ciki domin a maganganun sun shafe ku abin da yasa nace sun shafe ku kuna cikin manya-manyan shugabanni na wannan mazaɓa da kuma manya-manyan shugabanni na mazaɓa ɓangaren NNPP da NDC mazaɓar yalwa na gaya muku tana da tarihi amma ƙalubale mai yawa ana ta taushi ana kashi wannan mazaɓar duk wani ƙalubale da maganganu marasa daɗi da maganganu kausasa suna fita daga ainihin waɗanda suka shiga rigar arziki na wannan tafiya ta mu ta kwankwasiya suka zama abin da suka zama amma ba su da kunya ba tsoro suke fito da